majiya be mana laifukan mu mun tuba domin alfarma uba gurin bayi ya buwayi kai ne kamar ganin gunci amince mana rabu in yi baitoci ni fa yabanta nake koyina cikin bacci zakiya mu arzikin ki da munci salatin ka ubangiji ka kakkaro gurin almukutari wanda ka turo gatan mai mata hada da maguro mbaiwa ta yabo rabbana a kakkaro salatin nasa da ahlin girma jinan fadima ma hadihun ku ne nima aya shurafa dan uwan ku ne nima ku dube ni ku kara mada alfarma aya sarkin auliya utun farko a taskar ku ake tuwo ake koko ashe wanda ya bi ku shehu zai karko duk mai kin ku agoba za ya shanar ku na kaulaha baban naziru sarki da aya shehu kamin ruko da hannuna ka kai ni gurin marhabin na gata na ya shehu umar kai ka haska haske na ta annabi kaunar ki da fahim kunci aya yar asalin tsatso na larabci ashe wanda ya so ku ba shi ba kunci duk mai kin mu hana shi kwanciyar bacci a soki kawai yar Khadija shi yafi nace a bari hikima ko kuma batun karfi hukan mu ki wasa ta ummatai kaifi mu yanke wuyan baki yanki shi yafi jirgin Nuhu ke ce batulu na gano kice mini yas ummakar kice minno dika shautan nan da suka kukkullo cikin lamarorin mu umma sa hannu ummul kai da kika rabi san mu mun tuba ki mana ya umma ba adamu ba idan ba ke mun sani ba ma sha ba ba ma roƙa rabbana ya bayar ba kwallo ne ba ku Yeah,